Duk da kasancewa maganganun da suke yawo suke yaɗuwa a kafafen sada zumunta a yayin da tsohuwan jarumi wato Adam A. Zango ya angwance. Amina Uba Hassan wato Maman Haidar tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango wacce ya fara aure, ita ake ta yaɗa maganganun cewa ta furta wata magana, wasu suna ganin ta yi daidai, wasu ko suna ganin hakan kamar kishi ne. Jaruma ce wacce a cikin shirin fim ɗin Labarina ta haska. Maganganunta sun yi yawo sosai a kafafen sada zumunta yayin da ta yi iƙirarin cewa ta yi aure lokacin da ta dace, amma ba ta auri mijin da ya dace da ita ba. Hakan ya harzuƙa magoya bayan Adam A. Zango. To jama'a kada ku manta ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa.